mujallar Arewa, ku danna subscribe, ana ku danna ƙararrawar sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ga bayanin Mallan yayin da aka ɓata masa rai akan zage-zage da mutane suke yi, suna ja mana bala'i, yana yawan afko mana a nan arewacin Najeriya. Ai sauraro lafiya. Ka faɗi waye kai ka sani ba a zaginsa. Baka taɓa jin ana zagin shugaban ƙasa ba? Baka ji ana zagin gwamna ba? Kai baka taɓa jin an zagi ubanka ba? To waye ba za a zage shi ba? Ai a zagi kowa normal. In ka daga hankali ka ce ba za a zage ka, to waye ba a zaginsa? Waye ba a zaginsa? Kuma kai da ake ce maka an zage kan, kai mutane nawa kai ka zaga? Tsakani da Allah, ka tuna majalisinku da wajen zamanku, mutane nawa kai kake suka? Ka faɗi waye kai ka sani ba a zaginsa. Baka taɓa jin ana zagin shugaban ƙasa ba? Baka ji ana zagin gwamna ba? Kai baka taɓa jin an zagi ubanka ba? To waye ba za a zage shi ba? Ai a zagi kowa normal. In ka daga hankali ka ce ba za a zage ka, to waye ba a zaginsa? Waye ba a zaginsa? Kuma kai da ake ce maka an zage kan, kai mutane nawa kai ka zaga? Tsakani da Allah, ka tuna majalisinku da wajen zamanku, mutane nawa kai kake suka? Mujallar Arewa, ku danna subscribe, ana ku danna ƙararrawar sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.